ku dai ku kasance da Jikokin Arewa TV ta hanyar danna subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Abin kauna bai san rabe inda ya koya rabe duk nishadi na yayi tarwatsewa sirrin farin ciki soyayya ba ta kurawa mai so a so shi kan so babu abin da ba zai iya ba na durkusa akan gwiwata idan kuskure ne ki yafiya garan dankin kama mini har magana neman kina karaɗe gauyi na koma birane fito na ganki ni kallon kauna kin ji arewa suran nake cikin raina duka ne zan bayyana ya yi tsirtsigi na ta kayi mini illantarwa ni ba ni fasa yarda domin kin zama rayuwa manta da ke hakan ban san yaushe ne zan iya ba kukan da ni nake da gishirwa ba ta gushe ba duk da na asali rabuwa bata zamto mutuwa ba amma ki shaida yin banganki ba gida ba zan koma ba dan babu lafiya dan baki ba zan iya ba da shan da ke min wata ɗa ba zan so ta girbi ba na zo da lallama hauraji ba zan fara gwaji ba garin ya yi shiru san ba na jin ko da tsuntsaye ina zan bincika dan na san ke ba ki da kawai na zama majanun kanki bai shakar kowaye hakan ne mai kyau na kodi na zafin sawaye ba za na so ki dan kyau ba ko dan surarki sai dan halin ki haƙuri na sanyo mani na kure ki to kare ki manta da ma tausayi alkairi ne ki min afuwa ra'ayina kanki ba zai canza ba na tambaya gurabe hance baki abokin gaba dukar ki kirkire ta a kaina ni ba a zan jure ba cin kwamfure ki karba a sanya shi yar baba kina a zuciya abadan ni ma ba a za ki fice ba kallo wani ruduwa ya zamo na yi wa mata yi sun ba su birge hali ra'ayi na dai